sai dai kuma a firar da BBC suka gana da Rayyar ta faɗi wasu abubuwa na musamman waɗanda wasu ma daga ciki sun ɗaure wa mutane kai, inda take cewa an cuce ta amma ta bar mutum da faɗuwar rana da ma fitowarta. Sai dai wannan wani nau'in Hausa ne waɗanda ba kowa bane kan iya ganewa. Jarumar kuma ta ƙara bayyana cewar ko a yau ta samu miji za ta yi aure, sai dai hakan ne kawo cece-kuce a idon duniya ko kuma in ce a masana'antar Kannywood. Bayan wannan kuma an tambaye ta me ta fi so a cikin shirin da ta fidda na kwana 90, wato wane sinasmai ne suka fi fitowa. Ta nuni da cewar akwai wani mari da ta yi wa Yawale. Wannan marin shine wani mari wanda ta mai a lokacin da ya kawo mata gashin bakinsa, lokacin da aka ce nemo gashin bakin kafi gwamna kuma ya ɗauko nasa ya kawo. Wannan da ya saka ta mare shi, kuma ta bayyana cewar marin na gaske ne ta yi, ba ma wai na wasa bane ba wanda aka saba yi a cikin wasan kwaikwayo. A dai tsawon firar da Rayyar ta yi da BBC Hausa tabbas ya ji hankalin jama'a, waɗanda ta fidda bidiyo na tsawon minti 4, wanda hakan ya saka jama'a suka ringa tofa albarkacin bakinsu, har ma wasu suka ringa faɗin wasu abubuwa waɗanda ba su ma kamata ba. Duk da jarumar ta ce a yanzu haka za ta iya ajiye makaman yakinta domin ta shiga gona, wato dai za ta iya ajiye kayan yakinta daga filin daga ta je ta yi aure, shine fassarar kalaman da hakan take nufi kenan. Sai dai ita kuma Surayya Aminu, wadda aka yi mata lakabi da Rayya a cikin shiri mai dogon zango da ake nuna shi a talabijin ta Arewa 24 mai suna kwana 90, tabbas hakan ya saka ta sanu, wanda a baya ta fito a wasu fina-finai waɗanda ba lallai bane ba ta yi suna kamar yadda ta yi a cikin wannan shiri. Sai dai daman ta fito ne a cikin aktin wanda yake nuni da barkwanci, ta wani bangaren ma yake kawo kamar alamu ne na kamar an kawo ta da ƙauye, haka ne yake nuna wasu alamu nata da take yi, wanda kuma tabbas ta hau daidai da tsarin da aka ɗora ta, ganin yadda take tasowa da aktin mai kyau a cikin shirin. Sai dai ita jarumar ta nuna sha'awarta ga lamarrukan da take fitowa a ciki, tana ganin kamar daman ta dace da irin abubuwan da ya kamata ta fito, duk da kowane rawar aka bata za ta iya hawa ta taka a cikin fina-finai, kuma ta ce za ta iya fim da kowa ma da kowa.